dinka. Kai yanzu baka jin kunya. Ka dau darasi daga kaninka. Magana kake akan Binod? Digirin sabiya injiniyanci a makarantun fasaha. Yanzu ya zama dan bankin jari yana samun 500,000 a wata, amma kai fa kana matakin sifili. Babanka zakaguran aji ne a fasahar gine-gine. Ni kuma a jarabawar likitanci. Daga baya ne na samu sha'awar harkokin gine-gine, amma ban taba yin watsi da karatu ba. Kwata-kwata ban taba ba. Kaninka yana can yana wa biki karatu. Ya soma ba. A gaba dai ahalin mu kai ne kaɗai wanda kake wulakanta karatu. Yalla bai kaga. Na sha maimaita maka ita wannan maganar guda ɗaya. Vicky, Shi yasa nake wato. Baba, Je ka. gani baba. aha, ka san awar kishore ba? Niki. Bisa al'ada dole za mu bata wasu kyaututtuka. Saboda haka me zai hana ka ɗauke ta ku tafi tare ku je siyayya. Kar ka ja farashi. Me yasa zamu yi wannan wahalar baba? Ba kawai zamu iya tura musu kuɗin ba? To Kai, ka daina bada wasu shawarwari. Ka saurari babanka. Sai an jima.